Bincike ya nuna cewa kimanin marayu da marasa ƙarfi miliyan 153 ne a duniya. Sannan kuma kimanin marayu da marasa ƙarfi miliyan 17.5 ne a Najeriya. Shin ko kun san cewa cikin waɗannan marayu babu wanda ya zabi iyayensa su mutu don a kira shi da suna maraya? Ko kun ɗauka wani laifi suka yi wa Allah ya raba su da iyayensu? Ko kun ɗauka Allah baya son su ne? Duk abin da kaga Allah ya yi, akwai dalilin yin haka. Shi yasa ya umurce mu da mu taimaka wa maraya ta bakin annabinmu mai daraja. Taimakon marayu da marasa ƙarfi hanya ce ta samar wa kai farin ciki duniya da lahira. Shi yasa jam'iyyatul yatama wal masakin da ke masallacin awwaliya mararraba ke iya ƙoƙarinta don ganin sun share wa marayu da marasa ƙarfi hawaye. Ƙarƙashin jagorancin Hajjiya Zuwairiya Ibrahim Zaid, Ummul Yatama wal Masakin, ku taimaka da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku komai ƙanƙantansa. Domin taimakawa ko neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓan Hajjiya Zuwairiya Ibrahim Zaid ta 0806510449, ko kuma Sekjen Hajjiya Salamatu Usman ta 0807714710, ko kuma PRO Hajjiya Hauwa Yahaya ta 0809923184, ko kuma ka zo kai tsaye wajen kwamitin masallacin awwaliya da ke kusa da Rigan Joli. Allah ya bada ikon taimakawa. Amin, summa amin.